alaikum. Amma alaikum assalam. Ba ni lemu nan, ban lemu. Lemo? Eh. Wace irin kake ne? Ba ni diyu. To. A duk duniyar ta gane. To. Dan tim din nan baka taba tim ne? Ina ba tim. Da gida ba ka buri a sama ka ofunan ba? Dar uba. Ofunan ne duminta. Bude mu ban bude. A baka buri to gashi nan. Buri da a jaka yake nan. Ai a jaka. A hannu ma kai ma ka zo jan ka. Kai ma ka jaka. To, ka ja ya kamata ka jajja. Ka jajja ka jawo kuɗi. Ha ina kenan. A wannan hadin jaka kenan. Jaka? A to kai wannan hadin ai kai ka san ba wani hadi wani na abin nan ba. Kan da Allah Najeriya ta lalace. A yi wallahi. Ai muna muku arha. Ka ga nan? In ban da ina da muka wannan biredin ba ni bi ba. A baka bi ba? Ba wannan ba wancan dubu da yake ko 800 ko 100 ban Wannan dubu kenan ba. ban A wannan zaka dade ana wanke masu da turuka. kaga kudin nawa kenan 1200 kenan. 1200 Kware ma kuwa. da kudin wancan Duk da lemon ba. to yanzu ka biyo ni A gidan uban waye ka taba ganin an ji daɗi bai? malam a wannan yankin ba wannan mulkin da ake ga dole kai hakuri da ni In yi hakuri kamar dole kai hakuri da ni mu kayan mun ce mu kayan he an abin da muke karba. to ka gaya musu ba kayan gwamnati bane Kayan gwamnati. me hakan ba na Mu gwamnati ba bane kudi musa ba. ka biya kudin da bano A waye ga maka? ka taba jin an zo an biki ma Dole he ka biya. Alkur'an in A ka mai sa gida dawo zo ka ji. Wallahi ka biya. ka can ko buri mama Ka buri mama. akan kudin wani wallahi ni yanzu dan amuti ne ba na tsoron amutu Kai baka- yunwa fa nake ji Kai baka san ni tsohon iyalai na nan baka san ni tsohon kaura bane. Wallahi sai to ka mata wuta narke. tanarke Kware kuwa. wallahi tanarke Ta narke. ga biwa ga buredi Ga biba ga biredi. bibi kenan Iye. ka saken Ba ba zan sake ka ba. kudin madurun kwa zan buri mama wuka Ka buri mamun. Ka fa kauta. to yanzu ka daya Ka san Allah sai ka biya. Kana da sun tsohon kaura bane wallahi. Dole ne in nemo shi yau sai na daddatsa shi wallahi. Kai ya isa yazo ya ci mun biredin a jaka R&B yazo ya ce mun wai ya ci dadi bai ya ma isa wallahi bai saba ga kilin ga biredi na wani hada mai wajen 2000.